wannan mutumin ya mugure na mana hankali. Kuɗi ne naira 500 a gurinsa, wai zai ɗau naira 100 saboda ya mugure na mana hankali. Mun waka ba. Ina kuɗin? Kana ji? Alaikum salam. Lafiya. Lafiya kalau. Madalla. Nace wani platform ne nake tafa da shi. Idan Allah ya sa za ku iya. To muna jin ka. Wani abu ne da ake cikewa za ku bani details ɗinku, za ka bani account number da BBN da number waya. To ana cikewa za a samu 500. to fa shikenan kaga zuwa mu shine kana ji idan an samu 500 zan baka 100 kai ma zan baka 100 ni in dau 400 amma ka mu ka daina mana hankali. Allah Ku yanzu ba kuɗin, babu gindin kuɗin, ba ta yanda za a samu kuɗin, kuke nema ku kai shi? To ai ya ce zai ba mu kuɗin ai. Shi din shi ya faɗa. Nan gaba ka kare mana. Gaskiya ba kyauta ba. Sannu ya haƙuri wan Allah. Sannu.